kauna in kin gane soyayya ce yar gata. Sirrin kauna na baka karba karki. Yan mata Asalin kauna ni na gane soyayya ce dan gata. a tunani na zancen kauna ita ce karshe. Dan gata. Furci da daɗa zan miki so domin ki ashe. Dan gata. Ita soyayya daɗinta a jiyo ba kushe. In kai sai ka tuna baya adadin ƙarshe. Burina na same ki ajiyar ƙarshe. Soyayya idan da ƙauna rukun amana tsakanin yafi. Soyayya, soyayya, na baki soyayya ta sanadin soyayya. Kika bani da kauna mai tarbiya, har gidan girma kin taki sa'a mai alkunya. Diza na yo miki tintini mu ce Saudiya, daga can mu ce can harami mai kyawun niyya. Mun abban Fadima shugaba a kasar Saudiya, mu roƙa domin ni da ke alabar soyayya. Yan mata karaba kirke. Asalin kauna in kin gane soyayya ce yar gata.